mu canja a cikin kasa ta Allah ga rayuwa ga tunan dai ba mu gane mata mu musu ba ba duniya dai sai gaba ɗaya duka da ga ta canza mu abin da zaka ci ma sai gagare ka sai gagare ka Allah abin shi ka mana canji taro ruwa dai gaba ya taho aiki to ina shi ka mai gida kayan nan duka akwaso su makankari mun kai mai gida mai ta kanu ya makankari makankari mun kai kanu baki zabe ai zabe kwana kiga eh makankari au npl kishin kasa au duka ta lashe alhamdulillah Allah mun gode maka ke shi aiki hankali kai wallahi ni kira ni kina ji Aminu dan daura ila zangi me sai okay guy maka kai ne karan ka ta kap ka ce friends ya ka mai gida ko da ka ce ya ka buje kwaso kayan ne to mai gida ku yi tafi ha ajabar da gaskiya suke so a kasa to uwar gida ni nayi gaba sai kin taho ke sara ni isko ni tasha ta zanje a kasa ruwa ruwa dai na matan masu aikin kar ke do ko kawa mu taida Allah haka da mu da haba ai kai ma kana kuma eh matan karfi matan kari an yi zabe kwalitin ga daga Adamu Tibi Shebu Labaram a ila ila zangi Aminu dan daura kace da duka matan kari karan ka ta duka masu bi dan kunsaye sun kwashe kenan kaga nayi matan kari ko Allah ni da FBA ya ya sai da wallahi kaga dama kuma da bukata kuma can babu hali kenan bana MBN to dar alhamdulillah bare kuwa mai gida ku ta sanya mu sai ta sai MBN in kishin kasa ka MBN ai ba abinda bani ma Allahu akbar yin ga ma ibraji ya kuba ta shi ba mai mun kunji kunji walla dangin haka sun yi gwari sun gani na dan kai ga waya na baka to in ko Allah kai ma ka tarar da mu a sha dadi tare da kai